alone. Don't fuck around, I got my pistol on me. So much money, I got money on me. I let my mama hold 100,000. I let my Kayan tunanin kuma ɗan dawa ne. Dan dawa banza ɗan dawa mu ne ke cin uwar sa bango kuma yana ka kira mu ita. private jets in my jets. Wai tana Shi kaje ka dan samu ka shigo. Banza da ban hofi mu ne muke cin uwar sa Kongo aikin banza.